ce. Ruwa ai gani ne ba da ƙarfi. To ruwa ba da bai da karfi garin ku ne. Garin mu ne mu san halin ruwan garin mu. Idan ya zuge yanzu na rantse da Allah kafin ki samu gurin fakewa duk wannan nan ba rufa. Ki zo ki fake mana. Kakka damu zan wuce. Ki zo da Allah. Kin san muna da kara mana tarere baki yadda kamata musamman mata. An ce a girma mata ko? Ki haƙuri ki fake. Kina kwana ruwan zai tsuge. Na rantse da Allah. Zo ki fake. Ba zan je ba. Saboda me? Ni mata aure ce. To mata aure ko gore ce ni kin kadan iska ne? Ba dan iska bane. Dan na baki mafaka kuma ake ba garin nan mace. Ko mata auren ce amincin ki baya kusa ko? Na ga ma ni mata aure ce. Ni haƙuri da Allah zo ki fake. Ba matsala zan tafi. Ni haƙuri. Ni haƙuri zo ki fake. Dan girman Allah. Saboda rashin imani na san kin baro mutane da yawa a rumfa amma an ki baki mafaka. Na gode. Ya kokari. Alhamdulillah. Ya gida. Lafiya na. Da kwace ta. Wannan tambayar ta yi wa ni. To tambaya. Ko a lahira sai an tambaye ki. Wanda ina tambaya mai sauki. Da kwace ta. Kebi. Kebi state. Fara ce. Dole. Suna da fararen mata na sani. Kuma ke ma din gaki. Fara tas kyakkyawa. Mijinki yayi sa'a. Na rantse da Allah. To. Amma saboda Allah. Tsakaninki da Allah shekarunki da nawa da aure yanzu. Ina ruwanka da shekara ta nawa da aure? To daga tambaya. Sai bakar magana. Shekara ta biyu. Shekara biyu? Kuma kuna tare da mijin naki? Muna tare. Har yanzu. Ba faɗa ba wani hayaniya? Ba komai. Kuma kina bala'in san shi. Yana so na ina son shi. Saboda Allah. To kin ga ka'ida. Duk da na san dai ke ida ba mai ɗauka ba ce. Na ka'ida tun da kun shekara biyu. Yayan ku nawa? Ni fa tambayar nan ta yi manya. To daga tambaya. Yarinya ta ɗaya. To ki sa ita ce ke bige da mana tunda na tambaye ki ta miki zabi. Ɗaya. Daya. Eh. To a ka'ida ya kamata mijin ke sake ki. Tunda Saboda mi zai to kun shekara da yawa. Ya mana sai ki canja miji ko? Shi ma sai ya canja mata. lalle. Lalle ka. Ko ba haka ba? Daga taimako To hadari ya ƙara tasowa. ni ina son mijina. To Allah ya taimaka. Ai. Wanda ba da sa'a. Ai. Kuna a gidana ne. Oh na. Wallahi tallahi na so zagaye ne. Kwanan nan nake gina shi. To amma da yake kiwo nake a ciki. In san ni manomi ne. Ina kiwo amma ba da hannuna ba. In sa kayan nan kawai nake. Da wannan hulan. Mai kuɗi ne sosai ni. Saboda kawai ga yaya. Ina da budurwa tsohon saboda Allah. Shi yasa nake sawa. Amma har maka sai in kai ki. Na rantse da Allah. A to sannu da zuwa. Me ke gani? Ai. Sababi ko? Ba matsala. To na fi ƙarfin miliyan 10. Na fi ƙarfin miliyan 10. Gaskiya Alhaji Allah ya taimaka. Amin amin. Yawwa. To ba za ki shiga ciki ba. To ai. Mu je. Yawa. Ruwan na ta zuwa. Ya to. Ruwa nan mai misa abin. Ruwa sai ya kashe mu anan. Ba matsala. Da ya wafe shi sai ya kashe mu. To mu shiga. Bismillah. Ni mashin nan ma ko an sa